Dan uwa kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun daura zaka ganshi akai. Mun gode. Nijar da su ƙara zaginewa kuma su sa ido sosai akan 'yan leƙen asiri sojojin ƙasashen ƙetare dangance da duk wani motsi da suke yi, saboda ba da labari ga hukuma mafi kusa. Sanarwa ta 21 ganin irin rashin adalcin da ƙungiyar CEDEAO ta nuna ma Nijar. To majalisar ceton ƙasa ta CNSP ta ƙara jan kunnen ƙungiyar CEDEAO akan duk wani take-take na kawo ma Nijar hari da makamancin hakan. To jami'an tsaron ƙasar Nijar nan take za su mai da martani akan duk ƙasar da ta bi wannan umarni na CEDEAO. A gaida Zulaha Gambo da wannan wato sanarwar, inda daga nasu waje gamayyar kungiyoyi na addinin musulunci da ke cikin wannan kasa ta Nijar musamman ma da ke nan babban birnin Yamai. A yau ina ne suka fito a nan babban masallaci na Juma'a na Kadafi domin roƙon Allah madaukakin sarki da ya kawo kwanciyar hankali mai dorewa a cikin wannan kasa ta Nijar biyo bayan barazanar da wasu kasashe ke yi ma wannan kasa ta Nijar na tayar da zamna tsaye. Babban masallaci na Juma'a wato na Kadafi da ya kasance karami a yau innan saboda cincirin da al'umma da suka fito domin karba kiran malamai. Alhaji Abubakar Bizo ya halarci wannan zaman, ga karin bayani a cikin rahotonsa. Tabbas yau 'yan Nijar duk illahirinsu sun mai da hankalinsu kacokam akan kare kasar nan tamu daga barazanar makiya na nan cikin gida da kuma na ƙetare. Wannan dandazon jama'a da kuke gani sun fito ne ɗazu-ɗazun nan da la'asar a nan babban birnin Yamai jamhuriyar Nijar domin nuna ma duniya goyon bayansu ga jami'an tsaron ƙasar nan na CNSP da suka fito domin ceton ƙasar nan daga cikin halin da take da kuma kokarin fafutukar kyautata makomar kasar Nijar cikin aminci, zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bayan an sallaci sallar la'asar an kuma biyo bayar da addu'o'i na kunuti kamar yadda shari'ar musulunci ta tanada, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya shiga tsakaninmu da duk masu mugun nihi ga kasar mu Nijar. Lalle kun ga kamar yadda kuka ga mutane sun ba da goyon baya kwarai. Wani yanayi ne da Allah ya kawo ma Nijar, dama ce da Allah ya kawo ma Nijar, kuma Allah ne da ikon shi ya kawo ma 'yan Nijar dama wadda za su samun 'yancin kansu wanda an danne masu shi tun lokacin zawa 'yan mulkin mallaka. To ta hanyar wannan hanya ce insha Allahu Nijar za ta samu 'yancin kanta, arzikinta ta yanda take so da shi, mutanen ƙasar Nijar su samu amfani da arzikin. Shi hasalin abin Allah shi ne mai mulki, kuma shi ke ba da mulki, shi ke karɓar mulki. Allah ya ɗora shugaban ƙasa Bazum, kuma lokacin ya yi Allah ya karɓe mulki ya ba General Abdurrahman Chani da jama'ar shi. Kenan abin da muke kira ga shi shugaban ƙasa ya rungumi kaddara, domin musulmi da abin da ya same ka an rasa rai, an rasa komi, an rungumi kaddara. Ya rungumi kaddara kuma ya ba da haɗin kai. Su kuma abin da muke kira kuma ga 'yan Nijar su san da cewa wannan baiwa ce, ni'ima ce Allah ya kawo musu ita, wanda ya kamata yanzu ya zama jihadi ne, kowa ya ba da jikin shi, ya ba da naman shi, ya ba da jinin shi, ya ba da lokacin shi, saboda wannan ni'ima Allah tsare mu ita. Domin ba abin akwai kokowa da yawa, kuma abin da nake nuna muku waɗannan bayan Allah soja babu ya bayyana mana. Mu abun bai ba mu mamaki ba, tunda mai yiwa dan adam duk wanda ka taimaka wata rana sai ya cuce ka. Kowa ya shaida lokacin shekarun baya a 1966 da Nigeria ta shiga cikin matsalar za ta rabuwa, kasar Niger ita ce ta zo ta yi tsaye ta taimaka mata. Amma a yau mu Niger lalle mun kama Allah, tunda sai da yawo su sun kama Tunumbu, mun kame Allah, kuma da ikon Allah babu gudu babu ja da baya, domin mun tabbatar da ko suwana a sojojinmu ba za mu tsoron wani dan adam ba, mu sojojinmu Allah kawai muke tsoro, bayan Allah ba mu tsoron kowa, kuma da ikon Allah mun shirya, mu kyan Nijar ba soja ba ko civil ya shirya, muna jiran sojo. Idan Nijar ba gata bace ga Nijeriya, kyan Nijeriya ba za su Boko Haram za ta koro su ba su shigo cikin Nijar su zamna, tunda kowa ya shaida Nijeriya ba ta da tsaro. Za a yi cinikin mutum Nijeriya dan Boko Haram ko kuma masu kidnapping za su ɗauke dan adam
su koma janga kawo miliyan 10 sannan a sako ma naka. Mu nan Nijar mu muna da tsaro, sojan da bai tsare jihar Najeriya ba ka ɗauko daga Sokoto zuwa Zamfara kana cikin ɗarɗar na mugun hali wanda zaka shiga. Don mu ƴan kasuwa mu muka san matsalolin da akwai bisa ga hanyoyi na Nijeriya. Muna da shaidar cewa 'yan Nijeriya ko sun zo ba za su iya muna komi ba, sai dai yawo ko ta zo ba za ta iya mu komi ba, domin a nan mun yi taro ne don mu shaida ma Allah. Kuma wanga shugabannin namu sojojin Nijar muna musu godiya kwarai da ganin Nijar ta shiga cikin mawuyacin hali, sun zo kuma sun kama mana sun hidda mu cikin shi. Duk kowa ya shaida ina ta watse, mi sai da yawo ta yi, shina da godar ta watse, mi sai da yawo ta yi, ban kilare haka nan. An zuru ko nawa za a baka ba za ka je garin an zuru ba. Yan kasuwanmu da a cikin jihar Talabiri ga baki ɗayansu suna cikin matsala. Saboda haka mu da sunan Sinasi Nijar mun yarda da Allah, kun mun yarda da ikon sojojin da Allah ya kawo muna don su hidda mu cikin matsalolin da muke na rashin tsaro. Majalisar Koli ta tsaron ƙasar Nijar CNSP yau tana iya tinkaho da kuma alfahari da wannan goyon baya na 'yan ƙasa da ta samu gabar da yamma, kudu da arewa. Wannan niyya da dogaro ga Allah maɗaukakin sarki da al'ummar Nijar suka yi, ba gudu ba ja da baya, to wannan niyya za ta sa mu ci galaba akan duk wanda ya ce zai yi fito na fito da ikon Allah. Ɗan uwa kada ka manta. Daga nasu waje 'yan kasashe wato musamman alamar kungiyar sai dai yawo kasashe 15 da a hali yanzu ke cikin wannan kasa ta mutu Nijar. 'Yan kasashen da ke zamne a nan babban birnin Yamai a yau innan ne suka fito domin gudanar da wani jerin gwano tare da taron gangami a nan wato dandalin fahimtar juna cewa da Place de la Concertation.